jirgi. Wai ina ka shiga haka tun ɗazu muke ta kiranka. Ka santa ne? Abba ba zai iya sa a kashe ba. Gaskiya Abdul baka muna abinci ba gaskiya. Wanga da kasa hoton shi ka san shi ne? Me kake so ka ce mun? So kake ka ce mun kana son ta? Hafsa kake da mahaifinki mutumin kirki. Mayan kuɗi kenan. Kuɗi. Shahararren kamfanin nan mai suna Yar Loko Films Production a jihar Zamfara kauran namoda waɗanda suka kawo maku shahararren fim din nan mai suna Sosai da Kuɗi sun sake nazari akan wani fim mai suna Hafsat wanda ya kunshi soyayya, abutaka, jagaliyanci, yaudara, tausayi. Abokanai sun kasance su uku amma me ya shiga tsakaninsu? Hafsat masoya da yawa amma ta rike soyayyar Abdul wanda shi ne talaka a cikinsu. Amma ita Hafsat iyayenta masu abin hannu ne da shuni, wato dukiya. Tsara labarin daki-daki Abdul Loko girma ne. Zirga-zirga Amiru Bawa wanda ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Falalu Abubakar Oba baban Sadiq, mataimakin mai bada umarni Falalu Abubakar Oba baban Sadiq, wanda ya bada umarni hazikin daraktu matashi mai tunanin manya wato Hassan DJ Sars. Jaruman wannan shiri Ma'awiya Fashion, Abubakar Washari, Saifullahi Lori, Bukayya Bello, Kebush, Sumayya Sumi Gusau, Abdul Loko girma ne, tare da matashin jarumin nan wato Abdul Paragon. Hafsat coming soon. Sosai da kuɗi, sosai da kuɗi, sosai da kuɗi. Zancen ban gaskata ba, zancen ban gaskata ma, tausayi a so, sosai da kuɗi, sosai da kuɗi, la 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 la. Sosai da kuɗi, sosai da kuɗi, sosai da kuɗi, sosai da kuɗi, sosai da kuɗi. Zancen ban gaskata ba, zancen ban gaskata ma, tausayi a so, sosai da kuɗi, sosai da kuɗi, la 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 la. Anas, wallahi Ahmad ya ne? Ai hallo Anas ya gari ya dama aiki. Alhamdulillah gidan. Alhamdulillah kai Ahmad wallahi ka ganda kai fresh ka samu lafiya wallahi ka samu shi lafiya. Gaskiya ne. Yanzu haka ma maganan da nake ga maka siyama. Sanan cikin gida. Yanzu haka da nake ga maka har miliyan 20 tana ba. Miliyan 20? Kai Ahmad. Sosai da kuɗi, sosai da kuɗi, sosai da kuɗi. Zancen ban gaskata ba, zancen ban gaskata ma, tausayi a so, sosai da kuɗi, sosai da kuɗi. Zan yi tunani kan wannan magana sosai ma. Ya kamata. Dama da ya zo ne na ce bari in kira ka mu gaisa saboda na kwana biyu mu haɗu da kai ba. Na gode Anas. Ya ke ba magana. Zan yi tunani. Wai ke ji wata yanzu shike ne kin fasa kwana ne? Wallahi ba zan iya kwana ba gida zan je. Ke duk lokacin da kika ce zaki zo zaki kwana kuma da kin zo sai ki ce bai alama gidan tsoron gidan ki. Wallahi ba haka ne ba. Wallahi na baro yana. Wai ke to amma yanzu bisa jini zaki kuma. Wallahi Allah ya kiyaye. Ba da mu.
Allah ta kame. Oh, ƙawata ban tambaye ki ba. Allah ya sana su. Ina magana ki zuwa Wallahi na nan gobe ma nake tunanin zamu yi. Da Muhammad ne nake jira ki san duk duniya shi kadai ne ya tashi. kai ku lafiya. Amin na gode kuma. Sai gobe ina gaida mu. Dota, kin san mahaifi yake ta riga da ta rasu yanzu. Kin ga kenan yanzu ni ne gatanki, ni ne kuma mai naki. Na kan dadi. Dota! Tafiya za ni zan je Ingila akwai dan wani abu da za a kai. To da ubangiji Allah ya tsare. Amin. Allah ya mai wani kai. Dadi da Allah abin da nake so ci gaba da kuma. Ba ko. Ubangiji Allah ya tsare. Ba ko. Ahmad! Ranka ya daɗe. Allah ya taimake ka. Tafiya zan yi ga Dota nan duk inda take so ka kai ta amma a sa kula ba. Dadi wallahi ba na so a mutum yi Kuku! To zan yi tafiya ga Dota nan duk abin da take so a dafa mata banda sakar shi. Dadi wallahi wanga kukun giciri yake cika ga amin kuma wallahi in ya cika mai gishiri suna cire ga mutum. Dadi Allah ya kiyaye. Allah ya tsare. A dawo lafiya. Ahmed. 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 Miliyan biyu. Ka san babu wanda mai kusa miliyan 50 dama ta samu maganan nan ta Anas ina ga ita zan bi gaskiya bari ka gani Ahmed. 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 Assalamu alaikum. Hajiya ne ke faruwa ne? Ahmed nake nema da Allah baka ganshi ba. To kana ne na bashi da miliyan 50 ciki zamu je duba kuma yanzu na zo na duba ban ganshi. Yanzu ku na ga Ahmad hirgi ya je bakin titi. Ina ka ganshi? Yanzu nan muka rabu da shi ya je bakin titi hirgi. Dan Allah sai na san ganshi. Hajiya taimako ba za zan iya maki. Saboda yanzu ne ce maki ga za a ganin shi na miki kariya ba dai je station kai tsaye. A kare kuɗi ne kai tsaye mu je station.
Anas. Ahmad, Ya kake? wai kwana dai man ganka ba. Na ga shiga. wallahi anan ma na kwana wallahi yanzu haka so nake yin fasa. To wallahi dama yana neman ka domin in baka shawara. Idan kana da wata mafita a kauye kawai ka je kauye. Kada ka daga tsaya a cikin birni wallahi. Saboda Hajiya na nan na neman ka kuma ta kai report ɗinka application. Neman ka kawai ake yi wallahi. Gaskiya ne. Shawara da nake baka kenan saboda ni ma zan shiga duniya a wannan. Gaskiya ne Anas. Nagode sosai Anas. Mana ga Allah sama Baba, ni fa dan je duba abu. Na ga hanyar su ko lafiya yake. Allah kiyaye ki. In ki je wurin sa ki ce ina gaida shi. To, baba. Ya an zo to yayi kenan. Allah kiyaye. Ya rage ki dole mutum yanzu. Ya ne kamar wannan zai wani Abdul lokacin da ke ba zai wani Abdul. Ai kamar wannan. Kamar me mai gida? Wurin wadata. To ka san dai. Wani Abdul ha. Yan matan yanzu da samari yanzu ai ana soyayya. Wannan yaron da ba shi da komai zan dau mataki kanki. To Da me ki gida? haƙita ku isa bashin gidan nan. Da ki haƙita zan dau mataki kanku Allah. Assalamu alaikum. Da kike ba mata. Umma ina wuni? Lafiya lau Abdul ya gida. Alhamdulillah amma da Allah ina hebba ta yi. Ina hebba ta yi umma. Oke yanzu nan ta fita kuwa. Yanzu? Ta ce mun za ta je wuri. Oke wuri ne ba ta? A to bari in je umma bari in je yanzu ba ta da sauri. To yayi dan ina gaida umman naka. Ga dan kirki. Ni ubanta ne amma bai gaishe ni ba. Ga dan kirki. To mai gida ba ka son yaron nan. Ka fi son dan mai kuɗi. Kuma dan nan binni fa je baka san aikin da yake ba mai gida. Dama ina kuke na arziki na kiran ku yana tushe ku. Ga arziki Allah kawo ma cikin gida amma kina rufe idanu. Ana ga annabi kina rufe idanu. Ana ga maciji kina ga inda yanzu. Kai ga arziki na kiran ki lafiya talauci. Haka tsiya. Mun taso cikin talauci. Mun haifi yare ga Allah wasu tawon yarinya. Ki bari mu samu dan arziki inda za a dan samu a dan lafa ke ma dan fa ba zaki In tambaye ka mai gida. In tambaye ka. Sadda na aure ka ba baro kake ja ba wancan baron ba shi bane kake ja. Gode zaki min. A'a ba gode ba amma wannan baron ne kake ja a haka Idan na na aure yi ka. jambaro ne aure ki shi ma ɗan tamu Allah ya ba mu sun ta huta. Ni dai ina roƙon Allah in Abdul shine mafi sauki Allah ya bata abinci. Sana wa gida. Gani mai gida. Zan ɗauki mataki ko kwara. Ya baka ji tsoro. Ta yi jin tsoro. Ai ke mace kan da mai murya mai daɗi. Kan da ke ba mace bace mai ba maza tsoro. Wai ba na ce ki da biyo ni a daji. Ai ba zan iya ba. Ina gida sai tunanin mijina kawai yake ban san wani hali yake ba. Gaskiya jira malama kawai je gida sai dai na zo. Ki dai bari in ci gaba da aiki. Idan har kana so na baka san bacin rai na to mu tafi gida. Ina son ki ba na son bacin ranki gaskiya. Ko kin ce wai in daina zuwa a daji ki gaskiya ba zan ƙara zuwa. Ke ce farin ciki na Hibba. Hibba? Na'am. Ina gaya miki zai iya canya kifi ɗanyen shi fa. Abdul kenan. Ta yaya? Zai iya mana sai in baki sani ba. Ni ka Abdul in tambaye ka. Tambaye ni mana. Dan da kai wai fi son wani. Gaskiya asin da nake miki ya fi naki yawa. Ai ko baka san wani abu ba. Duk bayan sakan ɗaya ku sai na yi tunanin. Ka ku ga na fi ka san. Bayan sakan ɗaya ba? To ni ba abu ne nake yi kullum illa tunanin ki. Idan ma ka gaddama mu je mu tambayi umma. Umma za ta tambaya? Allah ya daina hankali cika to mu je a tambaye ta. Kai. Yaya ta ce. Okay, da Allah ko zan san sunanta? Ya Hibba. Okay, wancan fa wanda suke tare da. A wanga saurayinta ne amma kusan bikinsu. Wato ya za a yi kenan? To ai babu damuwa don duk da yake an kusan bai kansu ba damuwa ni inda kai abun nan kawai za a iya komi da komi. An sa rana ne? An sa rana an yi bai kansu amma wannan ba wani abu ne ba don ni wallahi haushi ma ya kaba wallahi wannan mutum. Gaskiya ne. To yanzu akwai yadda za a yi a gyara ta? Akwai yadda za a yi wallahi in dai akwai abun nan ka san in akwai ma to lahiya launi wallahi za a kuci komi.
yanzu abin da za a yi kana wa waɗanga daga wa'annan ce suka sai da za a yi mu je haga mu in dai kana da waɗanga wallahi komi wancan mu da ma haushe ka wallahi sai da za a yi harakoki da yawa da dama mu ce kawai za a yi abu kwana biyu tun da muka gama makaranta kana binni zaunanka wallahi kuwa yau ka tuna da mu kace zaka zo ƙauyen mu wallahi kake so Allah ya haɗa ni dan na san kai dai za ka gane ka gane tun da muka gama makaranta kai sanu da zuwa yanzu ka ci abinci sai kai wanka masha Allah abu abinci har yanzu kuma Allah ana haka rayuwa. Mai gida gashi can ya kusa fani na mai gida kuma nan ne ina tsaya ne ina dan tsantsame kwanoni mai gida haba sai a fara wani kawai kai ga ruwa abinci ina da huwa zuba kai da ai a'a kai lafiya wai mamadi baro Allah ibba an ce ibba kawai an ce ibba miji mai kudi ta aura mai kudi ta ka aure ya siya mata mota ya kai ta makka amma ita ya hibba Abdul ne ta kaso kuma kala guda gare shi auren na ubanka ne zaka dauka gaskiya yaro kenan a wanda ya faɗi gaskiya ne to me faru yanzu shiri ba ka gani to ba ne ce kawo shi ne wani magani kai ba da ya ce kawo shi gidan shi yaro shi baka na kudin shi ya bin kudin ga kuma ya ce kawo ga gidan shi wanda ka son hibba da shi baka na kudin shi ya bani siyo baba na gan su kuma wallahi gaye ne kudi gare shi dan birni ne baba ai tashi mu je kashi zai kashi kai shigo mu je kai shigo mu mai gida game da son kuɗi Allah kyauta to muna lafiya ai ba komai danga ba komai dai gida lafiya ko ya hanya alhamdulillah duka zuwa ai yaro ya min dukan bayani komai ya min gaskiya Allah saka alheri ai wannan ba sai da mu abin kujira kenan dan arziki dan mutunci wanda ya garanta haka arziki kuma na ji yaro shi ma ya ce an mai goma ta arziki an mai alheri ta yanzu an da Allah saka da alheri in ba wannan in ba to iko Allah kai wannan yariya taka ce yariya ai da mai arziki ake nema dan arziki wanda ga arziki to dan ma shi da yake ni ba matsala bane koyi wanda daura aure koyi ba matsala bane hibba ni na baka hibba taka ce hibba akwai ake jira Allah shi albarka Allah shi albarka Allah shi albarka kai iko Allah yaron da gajiya to zuwa daga birni ko iko Allah ai naga alamu iko Allah da arziki haka ai Allah baka albarka sa albarka nagode faran gaske nagode fare ai ba ta kashi alhamdulillah madalla muna jiran dawowa insha Allah muna jiran dawowa alhamdulillah sai kara kenan yawa sai kara Allah kiyaye nagode fare Allah kiyaye haka arziki haka tsaya ke kwan gida zan iya kashe mutum inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sannan rayuwa ɗaya garan zan iya yaki sannan ina da dukiya zan iya sadaukar da ita malam dakata ka san ne kake tare da kake gaya mu zaka iya kashe wani zan iya kashe mutum domin ki sannan rayuwa ɗaya garan zan iya yaki da kowaye akan ki jirgi wai ina ka shiga haka tun ɗazu muke ta kiranka ka santa ne abba ba zai iya sa kashe ni ba gaskiya Abdul baka muna abinci ba gaskiya wanga da kasa hoton shi ka san shi ne me kake so ka ce mun kana son ta hafsa kake da mahaifinki mutumin kirki mayan kuɗi kenan
KUDI. Shahararren kamfanin nan mai suna Yar Loko Films Production a jihar Zamfara kauran namoda, waɗanda suka kawo maku shahararren fim din nan mai suna Sosai da Kuɗi. Sun sake nazari akan wani fim mai suna Hafsat wanda ya kunshi soyayya, abutaka, jagaliyanci, yaudara, tausayi. Abokanai sun kasance su uku, amma me ya shiga tsakaninsu? Hafsat amma ta riƙe soyayyar Abdul, wanda shi ne talaka a cikinsu. Amma ita Hafsat iyayenta masu abin hannu ne da shuni, wato dukiya. Tsara labarin daki-daki Abdul Loko girma ne. Zirga-zirga Amiru Bawa, wanda ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Falalu Abubakar Uba, baban Sadiq. Mataimakin mai bada umarni Falalu Abubakar Uba, baban Sadiq, wanda ya bada umarni hazikin darakto matashi mai tunanin manya, wato Hassan DJ Sars. Jaruman wannan shiri Ma'awiya Fashion, Abubakar Washari, Saifullahi Lori, Bukayya Bello, Kebush, Sumayya Sumi Gusau, Abdul Loko girma ne, tare da matashin jarumin nan, wato Abdul Paragon. Hafsat coming soon. Sosai da kuɗi, sosai da kuɗi, sosai da kuɗi. Zancen ban gaskata ba, zancen man gaskata ma, tausayi a so, sosai da kuɗi, sosai da kuɗi, la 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 la. Sosai da kuɗi, sosai da kuɗi, sosai da kuɗi. Zancen ban gaskata ba, zancen man gaskata. Harkar tsiya za ka yi min? Talaucin tsiya? Ke, bari ba ke don nan ba. Ko bari in gaya maka. Daga yau sai yau. Gari in sake gidan kare a taɓa gidana. Daga yau sai yau. Mutum ana harkar tsiya. A tara goro tauna ta bani ba. Ba kare ban ba harkar tsiya, haka talauci. Haba baba. Ke, daga yau lissahi ganinki da wannan. Kallon ke, daga yau lissahi ganinki da wannan ban yafi muku ba. Haba baba. Saurara min. Kyau kyau. Hibba. Hibba. Gidan kai. Kai. Bakko gidan nan. Kace ki wannan. Haka talauci haka tsiya. Mutum ba ko sisi ya gangaro ma. Allah rawa ma asiri ban jari. Yarinya mai kyau. Isra ga na kowa gidan. Sai kuma dan cewa wallahi zan kashe ka. Ba ni zaki mari? Dakata. So sai da kuɗi. Ka daina neman wata ƴa mace musamman ma idan har baka da kuɗi. Abdul ne? Ina kwana Abdul? Ya gida Abdul? Lafiya Abdul, naga ka zauna kana ta tagumi. Haba Abdul.
ya zo ka zauna ka samu kanka tunani. Idan fahimba ta zo Allah ya kaddata matarka ce za ta zama matarka. Idan kuma Allah bai kaddata ba ka san mutum baya auren matar da ba ta ba. Kuma insha Allah ma Hibba ai ta zan taka Abdul. Nagode mama. Nagode mama. Sai an jima. Allah shi. A rage ina gaida umman naka. To za ta ji mama. To yayi Abdul. Daman ke nake nema. Lafiya kisa? Lafiya, lawa Hibba. Muna dai roƙonki dan Allah ki dawo ga dan uwan Abdul. Kada ki sa rasa rayuwarsa. Abdul ya kasa komai ga rayuwa. Ke kadai yake tunani. Ya kasa ci, ya kasa sha. Duka domin ki. Ki dawo ga dan uwan mu mana. Ka gama? An gama. Hibba. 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 بسم الله الرحمن الرحيم أنا أبي هريرة رضي الله عنه قال abu menene kake haka ni ba ni son ka daukan makanka wannan tabi'a wai kai ustaz baba ni malami ne a to in malami ne ni na fi so in ganka cikin irin mutanen nan masu sare-sare suna ya zangarin na ƙauyen nan kafi kowa zama dan ta'adda subhanallahi baba ka sani ubangiji subhanahu wata'ala ya ce a cikin alkur'ani kuntum khairu sosai da kudi sosai da kudi sosai da kudi zancen ban gaskata ba yana yake wai gida ke to gani na gama ai na gama Sanye da shigo. Sanye da zama. yawwa kika ce dama kina son gani na Yi wallahi mai gida dama ka san ciwon ya mace ai na ya mace ne ko mai gida. a wani ciwon ba riya ne To da mi ka ce haka kai. to kice ciwon ya mace na ya mace ne gurin kice da yariyar ga yariyar nan tun ta fara ciwo ban taba ganin kin sai mata kwaran magani ko na ikon bai ba kina ji wani ciwon mace na mace na ya mace ne ciwon mace nau ne inda ya ta ce kuma ta haba me aka ciki Ni dai magana auren yan nan da yaron nan ne. yawwa Ya kamata a ce an bar yarinyar nan ta auri wanda take so tun da dai naga Abdul din nan take so mai gida. kai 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 da yanda kai da kisi ya ci kara ke dai inda ake nuna miki gaskiya sai kina da idanunki wai Abdul ya ake Abdul shashin banda a ke ba san shashin ci da Allah To mai gida. ha me ake da wannan yaro ga wanda an gaya miki wannan da dan arziki wanda ga arziki suka magana wani Abdul ai wani Abdul To mai haba gida. yarinyar nan dole a samu mata miji wanda in ta yi ciwo yana iya sai mata fadi ke kin nake abu guda ce Abdul ha ko gida ana magana Ahmad ko ka magana Abdul Ni fa mai gida Ahmad din nan gaba ɗaya bai kwanta min a rayuwa ba. ya kai ya kwanta miki kina toye mishi suna ai na ji mallam sa cewa to ake Ahmad kina da Ahmad duba in bai kwanta miki ba ni ya kwanta min a rayuwa ya kwanta min a rai ni ke ba da aure ba ke ba da haka ni Ahmad zan ba aure dan arziki ni zo gidan ga samun kuma arziki shi tun da yake mai bani yaro ba ku sufi kala guda kullum cikin gidan ka zo ita ke ba su shashanci To mai gida abin da yafi zama alkhairi Allah. ga mutum mai arziki Abdul, ka daina tunani mana. Kada ganin tunani ya zo ya haifar maka da mummunar matsala. Tun da Hibba ta ce ba ta son ka, to ka rabu da ita mana. kada ka ƙara man magana rabuwa da Hibba saboda ita rayuwa ta ce ba na son haka nan.
Hibba! Hibba! Zo ina son na yi magana da ke. To baba. Zauna mun anan. Ki san magana da nake son in yi da ke? A'a baba. Kin ga idan kuɗi ne ba zai sa na aure mahaifinki ba. Haka idan katon gida ne ba zai sa in aure mahaifinki ba. Kada ki je ki sai da yancinki ga namijin da ba auren ki zai yi ba. Ke mace ce, kada ki samu kanki rudin duniya irin na mahaifinki. Ki koma ma Abdul, shine masoyinki na gaskiya wanda ke kaunar ki mai son ki ba irin ni ba. Sanna zuwa. Yau sannu ƙarya ce nace. Shiga ciki. Mai gida, amma abin da kaka man gaskiya baka man adalci ba. Ya zaka abin ga? Ni kin mai adalci. Ina ɗaure yarinya ta ga mafita mai kyau. Kina rawarewa. Amma mai gida, ka san wannan me yake Ahmed din nan ba son ta yake. Dukan bugun numfashin raina san ke ba shi kwatanto, hakan ya saba na iya komai. Na daina yin karatu, ki taimaka mini koda sau ɗai in gane kin fahimtu. Jiki na samsam babu nasuwa, zaki sa in zautu. Kullum da ke nika yin bacci na dare zuwa safiya. Da zaki gane abin da ke raina, ba zaki min nisa ba. Kadai zuciya ta amince, maza zo ki raka ni kan bugun numfashin raina, sun kike da ƙaruwa. Domin ki yasa ban iya bacci, kullum ina amaraici, ki gani soyayyar da nake miki. Idan Allah a takaici na rasa miki ga murani, gaba ɗaya duk na zauci, samun ki zai wahala kun a gari. Shi ya sani na ce kin yi daban a cikin ɗan mata, wallahi ko a fatanci rabin jiki na ke ce ruhina, da ki kaɗai zan yi rayuwa. Kadai zuciya ta amince, maza so ki raka ni kan bugun numfashin raina, sun kike da ƙaruwa. Da ke kadai zuciya ta amince, maza so ki raka ni kan bugun numfashin raina, sun kike da ƙaruwa. Na kasanin yi bacci kullum kina yi min gizo, zan so mu zamto kamar zaya da wata, koda idan da hazo duk inda zaki je yi mana nan tare, sun zaman tuwar zo duk inda kije komai nisa, ya faɗa mun sai ina zo ga in rasa ki a faɗin duniyar nan, gara in mace ma. Kaji abin da yake faruwa da kanina. Gaskiya na tausaya mashi. Wato kalmar ga ta kusa tabbatuwa ta sosai da kuɗi. Gaskiya na tausaya mashi. Gaskiya ni ma kan na tausaya mashi. Ya sha wahala sosai. Wallahi ni kuma to. Ya makana kano. Wallahi kanina ne. Gaskiya ku so. Ya sha wahala soyayya. Za ka kai ni wurin shi ne? Ranki na ɗaya kawai fa shi ke. Kuma ina ne, ainihin zai ce na gani zan ci. To shi kenan.